fatan kana lafiya. Yes, normal. Malam Yusuf, na kira ka ne domin ka bamu da shawara. Wato na afka cikin jagwalgwalin jagwagiyar soyayya ne mai mutakar raɗaɗi. To amma dabarar na kasa bayyana wa yarinyar ainihin soyayyar da nake mata. Sai bayan wani aboki na bani shawara, a nan ne na samu ƙwarin gwiwa. Nan take na anta ya gare ta ba tare da wata fargaba ba. Na bayyana mata irin san da nake mata. To amma sai na ga tamkar bata amince da ni ba. Shawara nake so ka bani. Shawara. Kwarai kuwa Malam Yusuf, na san wannan aikinka ne. Shawara ta a gare ka shine, a duk lokacin da ka ga wata kana santa, ka kuma je ka bayyana mata, ka ga bata baka fuska ba, ko ga alamun bata amince ba, to mafi sauƙi a gare ka anan shine ka tattara inaka ka ƙara gidan gaba. Ƙofofi da yawa suna nan suna jiran kwankwasawarka domin karama ka da baka masauki na musamman. Wannan ita ce shawara. Da kyau Malam Yusuf, kwaran kwasa wannan shawara ta yi. To ina godiya.